danna lakin, sannan ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa a YouTube channel mai suna Abba Guy. Jama'a, gasar rawa tsakanin Adam A. Zango da KB International. Adam A. Zango, ka san me KB International yake gaya mun jiya? A'a. Ce mun yake wai ya fi ka iya rawa. Shin kai ka yarda da abin da yake faɗa na cewa ya fi ka iya rawa? A'a. Ai ko ni ban yarda ya fi ka iya rawa ba. Wannan dalilin ne ma yasa na ce yau kai da shi zan haɗa ku gasa domin mu gane abin da yake faɗi gaskiya ne ya fi ka iya rawa ko ƙarya yake faɗi. Gaskiya ne. Wai kana nufin abin da ka faɗa min ɗin gaskiya ne ka fi shi iya rawa? To ko ma dai meye yanzu za mu gani in ka fi shi iya rawan za mu gani ko ba gaskiya ba? Gaskiya ne. Ina Adam A. Zango. Adam A. Zango, ka shirya? Eh. To waye zai fara? Ni ne mana. To fara. Wannan wani irin kalar rawa ne? Iya rawan da ka iya kenan? A'a. To ka saki jiki kai rawa mai kyau mana kaji. Ni ma bari na yi maka haka. Gaskiya ka yi ƙoƙari. Adam A. Zango, ka tanaji kalar rawan da za ka yi ko? Warai kuwa. To yi naka kalar rawan kai ma muga. Da kyau Adam A. Zango, kai ma ka yi ƙoƙari. Jama'a, shin kun san wanda ya ci wannan gasan? A'a. Sai ka faɗa. To shi kenan kar ku damu yanzu zan gaya muku wanda ya ci wannan gasan. Kuna ji na da kyau ko? Ina ji. To wanda ya cinye wannan gasan shine Adam A. Zango. Kamar ya? Kamar yadda ka ji na faɗa, Adam A. Zango shine ya cinye wannan gasan. Ko baka yarda da abin da na faɗa ba ne?